a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Silar fim da wata fitsara da kuke yi abin da yake damu kai har abjan din fa duk wani yana silar fim ganin buzo a masallaci zuwa da kika ke zuwa ya fi so 10. kana bin duniya a guje ka bi ta a hankali ita ce fa Baba ce ne kuma. Khadija ne ce ne baba? sai fara zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Martaba TV Production Minal Ima Global Service. Ka fara zama jimaki. dama an ce akwai yan fim akwai muna yan Da fim kuma tsagwaron soyayya cin amana. Executive producer bayi Abdullan Anti. ke za ka ce ba ka da kunya ne Shan wahala ta rayuwa. kaya ka dan iska rage ba Me haka? Wane ne ya wuce bari da tsakanin da ko ba za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tun daga yanzu ke mutuka ba mutu na shiga uku na lalace Dama kai ne su ka? ai in dan kai bincike ba asalin yan fim bane ba shikenan a cikin wata takardar kora wannan dan iska ne ni ma Faran sai wannan Allah iskancin ka baka kai ni ba wallahi kai karamin dan iska ne oga a san mafita kawai in fefe ba wani shaidi a bayan an kawo Sarina a hotel Yanzu abin da za a yi. Za mu iya exchange in number ne da kai. Shin Ya kamata ki nuna faɗin alkhairi. Ya cire cikin tunani, ya sare cikin nishadi. nan mun yi laya ya buɗe ma da mu. wata ran ba an ajiye ba to mu lokacin da mu namu ba Asalar fim ne, asalar fim ne. jajar fata in tsawara a gidan yari wani abun ne duk a cikin wannan shirin mai suna Silar Fim.